kai gaskiya zan karya azumin nan tun daga yanzu ba karfe nawa gaba ɗaya yanzu karfe 9 to kuma karfe 9 tun da karfe 9 kan ga magana kare azumi to an shiga kuma an gama 10 an shiga ɗayan 10 yanzu yau muna na 11 ana na 12 dai 12 to kuma ba sai an ciyar ba kawai huta Assalamu alaikum. wa alaikum assalam Assalamu alaikum. barka dai Kai dade, ya ne sannan ku? ya kokari Ya gari. Ya ibada. Da Allah mu baki ne. to Muna neman inda ake sai da hula mai kyau. Saboda kaga sallah ta taho. Ne muke san inda ake sai da hula irin mai tsadan nan mai kyau tangaran. za ka samu mai kyau kuma mara tsada Eh. to hula mu idan ka zo nan na ka samu Alhamdulillah. Aha. Bukatan muke nan. ka zo mu kurai tun yaushe ka riga ka zo mu idan sai sai hula a gurin na rantse da Allah sai da aka kabari tare ba ta lalace ba Abadan Allah. idan wanki ne ga kyalli ko kuma ka gaji ka bayar Kutuma. kai ai wanki Ai sai irin wanda zamzam muke nema. wanki sai zamzam Ai irin wanda muke nema ai. to shikenan yanzu ma kwatance inda zaka samu Eh. da ka je nan in after child boy team 7 da ka je ka tambaya ina ne zamzam cup za a nuna maka yana dan Wai cikin nan ma kwana cikin Abuja gwarin fa aiko. kwarai kuwa Nan ma nan gwarin fa ne. me mana to sabon market Wai Tim 7 market wanda na sani na ƴan kasuwa. ita dai After Taliboy. ita dai ita ce After Taliboy fa. ita ce dai ita ce dai ai da ka je nan kawai ka ku je sori ku je za ku samu Alhamdulillah. yanzu ana nan ana layi Kai mu tai. To, malam mun gode. Yawa. Mun gode. Mun gode. Allah saka. shikenan Mun malam gode. ya kwatance ne kawai ba ko sisi Mun gode. ba wani abu A'a. in Allah ya saka ku same shi Hiya masoyiya. Kai. Lallai kwatancen da aka yi mana ya tabbata. Malam kwatance aka yi mana tun daga cikin gari nesa. Aka ce nan ne zamzam. Zamzam kamfanin zamzam inda ake sai da huluna. Inda ake sai da hara tangara. To tsakani da Allah duk hular da ke gurin nan ta yi mamu. La ilaha illallah. Ai dole ne kai wani.